rana dubu aka yo gaskiya, a rana dubu wasu suke gaskiya, a rana dubu koma me kayo, a ƙarshe ka girbe shi gaba ɗaya. Gida ba dutse, kwaya ke ya cikin gida ba dutse, na raja masu kayan yaki ko shi kun zama da samarin da wa dan baba ya gaba na jira kamar da su duniya amma ga ku dole ina gaba ke a da ko na mama la kai malam ka kashe wuta wallahi kariya ne kidan farko ba a ta ma kidan farko ba na ga mu lokacin da na sanya ba na ba zan kake ne a wuciya ka wuce a wuciya ka ne ya ne gobe ya garin ma da lafiya da lafiya ya aikin ku ya gobe Allah buɗa dai zaki madalla dai goji to ya dajin ne daji sai imani to me za a fasa zaki mutuwa ko hisabi ai fashi farna aiki kuma durin wa ai baran hali sai shegi ai mu a wannan daji wallahi ko dare ko rana dan kutumar durin wannan kai ni yau zan daga fa goje a taya ni da addu'a haba da yadda zuwa ina kenan zan shiga Abuja ne zan tafi makaranta ka san admission ina ya za mu tai tare da kanwata Khadija yanzu haka ma ba mamaki tana can tana jira na dan haka bari in wuce kawai Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gogo ina kwana? Ina gajiya? Ya aiki? Sannu fa. Kuna nan lafiya? Lafiya lau muke. Sannu. Yawwa. Yawwa sannu. Gogo yana cike kuwa? Baya. Ya je jeji. Oh, gogo tun yaushe na ciki hana shi zuwa farautar nan amma kinki. Khadija kenan. Yanzu zai dawo insha Allah ba dadewa zai ba. Khadija na ga cewa dai farauta ba haramun bace. Haka ne. Akwai ma lada a cikin ta. To kwantar da hankali ko insha Allah zai dawo yanzu. Ba damuwa. assalamu alaikum Alaikum assalam. Aidan. Barka da zuwa. Sannu. Yawwa. me ya faru kuma Allah ina kama kunnuwa na A'a, ka rufa min asiri ne ban ce ka kama kunnen ka ba. ki saran ki inuwa ni ma da shiri na kwana dan haka bari in je ko jikata sai mu ta tafiya A da lafiya hawainiya. to har kuma zauna Allah ba ta kuri ka dai sauri. ni cikin zuciya, na zamo kamar wani mara gaskiya. Na zaga mama. ko ina Mama na. ina kwana Jiya. ba gajiya An tashi lafiya. Allah ya kau dama mun shirya ne zan je wajen To kaunar ki ta saka na Ubangiji agogin Allah ya shi kula. wuya. Amin amin. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Amin amin. A rike gaskiya. Jama'ar A rike amana. suna yi mini Idan mutum ya zama mai gaskiya ko ina zai iya zama. tambaya na Haka ne. Kuma yaro abokin babba ne idan kana da gaskiya. Saboda haka a rike gaskiya. Allah ya ba da sa'a. Amin amin. yawa mama ina abba na Abban ka ya fita. Amma ya ba da sako a baka. Sakon da ya baya yana muku fata alheri. Allah ya san ku lafiya ya ba da sa'a. Amin. Yawwa. Amin. To shi to masha Allah mu je ko Allah ya tsare. Amin amin. Amin amin. Amin ya Allah. Amin. Yawwa.
ita duniya kwai ta da faɗi, ka bi ta sanni samkar kai kauɗi, don ba ta da gwani sam a gurin haɗi, yau gare ka gobe tana gun wani, ka roƙi rabbana Allah masani, ya tsare ka sharkan wannan zamani, in kayo hakan za ka zamo gwani. Sanki ya shige ni cikin zuciya. Shugaba ne kai. A shugaba ne kai. Allah biya shugaba. Abokina aike jiki ne. Wallahi lafiya. Wai gwada ni direban hajja ne kai da baka da ko sisi. Shushe ne kake amma sai fafa sai ƙarya ba abin da ka iya ji wani wanka da kaje kana ba abin da ka iya. Lafiya lau wallahi tallahi. Abokina ka ga wata zafaffar yarinya daga can. Wace? Nan yarinyar nan ta ungo. To wannan yarinyar? Allah na yarin ta buga banka babba yarinya ce. Yarinyar nan tana makaranta tana university a nan garin in gama gaskiya kuma da manyan mutane take harkalla. Kuma ta fi karfin kan gama wani abu ya kullum fili duk sati tana zuwa gurin wukina. Sai ba wannan ba abokina ya gaya ne ba. To idan kan ta yada a gurin irin ko gurin huta ko da tsare ne. Ai ba da Allah ya muci. Ba da. Wanda kike so a yau. Hello Jidda, gobe da misalin karfe 2 ina son ki zo ki same ni a gida. Akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu. Noratu, ki saurare ni. Da kin yi jihadi. Amma dai ba a wannan lokacin ba. Da za ki tsaya ki taimake ni ko da shawara ne, da kin yi jihadi. Na ce ga abin da zaki, kin ce ke ga abin da zaki. Kawarki tana cikin matsala. Wanda bai ji bari ba zai ciwo. Kwarai, gagarumar matsala ma kuwa. Ana raba ki da kiwon akwaki kina kyallata haihu. Baby shege ne. Fa. Tabbas kun fi ni gaskiya. Kar ka rusa yardar da na yi maka. Na san abin da zan nema a gurin ki. Kuskure ne. Amma matukar kina so na ki aikata kuskure guda ɗaya tak saboda ni. Bai kamata a ce har yanzu ina raye a doron duniya ba. Waye ya baki damar ki mai damin yaro dan caca? Dan caca kuma? Wallahi kin san komai kike nuna kaman baki sani ba. Gaskiya take faɗa maka baba. To Allah ya taimake ka. Shi inuwa kudin mutane ya ɗiba ya gudu ne? Wannan al'amari za a bincike a kansa. Kai nan gidan ku ne. Samu guri kawai ka je ka lafiya ka zauna in ba ka maka wani. Sai mun kona gidan nan daga shi har iyalinsa in ba haka ba Allah ya tsira. Sunana Alhaji Inuwa. Masha Allah. Kin san wannan? Aure fa kace. Insha Allah. Jamila zan miki wani alƙawari guda da wallahi ba zan daina bibiyar ki ba daga nan har abada sai ran da zuciyarki ta gaya miki cewa ni masoyinki ne ki bani ƙaunar ki. Taka ki taka Inuwa ya na gan ku haka wujiga kamar masu kudin hijira. Ke wuce mu je. Inuwa, ya haka su waye wannan? Hey, let's go. Get out. A rana dubu koma ne kayo. A ƙarshe ka girbe shi gaba ɗaya.
ita duniya kwai ta da faɗi, ka bi ta sanni sam kar kai kauɗi, dan ba ta da gwani sam a gurin haɗi, yau gare ka gobe tana gun gidan gaba naka tunku ka kai yaro makasa madan lare babban direba ya ake ciki ya akwai gari ka share kan wannan zamani yaran ka jira mun naje ya mu wuce aka gadin dama akan sa da yara a cikin ta duniya ya aka yi ne aka makalla rabbana ka zamto mana garkuwa ga dukkanin matsalolin rayuwa da rasul manzo kairul wara baban su Fadima ba shi da damuwa rabbu samiyo dacen rayuwa yau masu san muna yi mana garkuwa waɗansu ko suna yi mana dariya masu san muna yi mana godiya ɗan gangane akwatin mutuwa rabi mutum rabi iblis madan lare babban direba Assalamu alaikum. Alhaji Shamsu zamani mai motoci. Gaskiya ne Alhaji Shamsu. Jiya misalin karfe 8 wallahi jirgin mu yake sauka. Na shigo Najeriya. A lafiya kalau wallahi Alhaji Shamsu. Gaskiya Alhaji Shamsu ba zan iya ɗaukar kuɗin sama da miliyan 100 na ɗauka na baka baki ba. Ba wai ba ni da su bane. Ka manta ne a wancan lokacin da na baka tiriliyan 50 baka damun da su akan lokaci ba. Shi yasa nake jin daɗin ba Dangote baki. Ko Abdul Samad Buwa. Idan na ba su kuɗi na ba sa mini wasa. Alaikum salam Allah ina zuwa zan kira ka. Abun alaikum salam. Hajiya. An lafiya kiki. Hello. Ya hutu ya jin daɗi. Alhamdulillah lafiya. Da mana ngo kini daga nesa. Kini ki jikin mun ta faɗuwa mana ka fuka ganewa ko ina ne. Ba mamaki kin san mutumin da ke yawo kasa haka wuri ba mamaki bane a cikin taba zuwa da shi. Sai sani sai ban zo mu gaisa. Wallahi na ji daɗin hakan ne. Ko zan iya samun nan mata? Wallahi kin san kyawawan ƴan mata kawar su ba su cika neman abu su rasa ba. A rana dubu aka yo gaskiya. A rana dubu wasu suke gaskiya. A rana dubu koma ne ka yo. A ƙarshe ka girbe shi gaba ɗaya. ƙarya ne wallahi baka da zomon da ya isa zo yanki na a cikin dajin nan kowane tsuntsu da izini na yake shawagi a cikin dajin nan baka da zomon da zai ratsa ƙarya ne wallahi an soye babu shi. Hello, tun ku rabi mutum rabi iblis. Gidan gaba naka baya karnuka da mutane. Ja mu je ko daban-daban ma dawo. Manya masu hankalin raƙon ma. Maza ka bar duk abin da kake yi ka shigo cikin dajin nan domin na samu labarin bakar rana sun shigo da shi da yaransa a cikin dajin nan. Fada ta ka cikawa ta mu babban oga. A rana dubu aka yo gaskiya. Skiza Allah buɗa toko. To ya kai ne akar makalla. Sauta bi ka dawo ba. Babban oga ya yi kira. Ya ce zomayen nan sun shigo cikin daji. Sabida haka dole sai an yi tankaɗin mahaukaciya. Zo mu fasa. Ita duniya akwai ta da faɗi,
ka bi ta sanni sam kar kai kaudi dan ba ta da gwani sam a gurin haɗi yau gare ka gobe tana gun amma da ban iya tashi Allah to Allah sai san kamar nan ne fa rana da nazo din nan mun shi bin ya duk wani da suka yi awo alaikum salam Allah din mera yo yan samari ya baka kyautar mai tama a sokoro kai sokoro ko aka ce musu ni na baka a sokoro ai ba wasa ba Allah din mera kudi iya kudi a yan mata kyauta ba lissafi yan mata ta duniya kwai ta da da wannan kada ki lissafa sai na tafi a yi kyautar da za a bani annabi sai kai gasu ai kaji shi yasa mu muka bada kyauta da dama ba masu hagu ta su da ban ba su zuwa nan ba kawai saboda na hango romi a gini wace ban dan biyo a dan gaisa sai mu wuce sai dai ka cika zolaya wallahi hello assalamu alaikum wa alaikum assalam kawai ina wuni ina gajiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallahi alazim rabbana ka zamto mana garkuwa me wallahi in ta da suka bude ko wuta suka kabe wannan subhanallahi alazim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ai ba mu ga ta zama ba tashi mutum tashi tashi mutum ba mu ga ta zama ba dacin rayuwa yau masu san muna yi mana garkuwa tambaya na yau kanki masoyiya wai me yasa nake ƙaunar duniya aka ce da ni na barki kawai ke ɗaya don baki da gwani a cikin nahiya zaɓinki ko da yaushe yana shan wuya ki ɗauka duka wanda kike so a yau a gobe sai ki yashe shi gaba ɗaya ita duniya kwai ta da faɗi ka bi ta sanni sam kar kai kaudi dan ba ta da gwani sam a gurin haɗi yau gare ka gobe tana gun wani ya miki faruwa ne da sauki dai lafiya tun daga can baya na ji motan ya fara jakin mun zo nan kuma ya mutu rabbana ka zamto mana garkuwa ga dukkanin matsalolin rayuwa da rasul manzo kairul wara baban su Fadima ba shi da damuwa ita duniya kwai ta da faɗi ka bi ta sanni sam kar kai kaudi dan ba ta da gwani sam a gurin haɗi yau gare ka gobe tana gun wani a rana dubu aka yo gaskiya a rana dubu wasu suke gaskiya a rana dubu koma ne kayo a ƙarshe ka girbe shi gaba ɗaya a duk lokacin da na dawo daga Abuja a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt din da ke ga ina siyo miki wato milk copa yogurt a nan nake siya in tafi miki da shi kuma ni babu wani yogurt da nake sha dan in samu kuzari jin daɗi da walwala da ya wuce milk copa yogurt. Alhaji wannan magana taka haka take in dai magana ce ake yi ta yogurt to a nan jihar Kaduna
NDC anguwar kaji ba mu da na biyu. Ga ofa now. Fine. Madarar yau take so a wani. Ka ce madarar Milkofal. Milkofal Lita nawa? Lita 4 nake so. A ba mu lita 4. Yawwa. Da mana gode. Malam. Milkofal. Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa. Wannan yogurt ɗin suna da shi. Milkopol sweet yogurt shine zaɓi na. Na shashe me ka shashe Milkopol yogurt. Za ku iya samun mu a KMCs Unguwan Kaji MDC Kaduna. Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntube mu a nambobin mu kamar haka. Milkopal sweet yogurt. Ɗanɗano mai daɗi. Milkopal yogurt. Ɗanɗano mai daɗi. Sweet